Na daɗe ban ga bidiyon da ya bani dariya irin wannan ba. Soyayya suke yi sai ta masa laifi kuma sai take jira lallai shi zai bata haƙuri. Dan ya mutukar bani dariya shi sa na ɗauko na ɗora muku shi anan. Ko ana samun mata masu irin wannan halayyar? Kafin na ɗora muku bidiyon idan wannan shine shigar ka wannan channel na farko kar ka manta ka danna mana subscribe domin samun sabbin bidiyoyin mu da zaran mun ɗora. Salamu alaikum. Dora masifin ka. Ban gane ba. Ni fa matsala na da kai alfahari. Wai Steven ne baka sani ba ko kuma dai kawai wulakanci ne? Ina nufin takardun makarantar ka zaka tura min. Me ya faru? Aiki na sama ma. Aiki kuma? Wani saurayi na ne yana aiki a NNPC. Yace in kawo takardun ƴan uwana guda 5. To, na ɗauka na mutane 4 tunda na san kana bukata na san dai har yanzu dai ba wani aiki kake da shi ba. Shine nace bari an hada da kai. Duk da dai mun rabu, ni ina son ci gaban ka. To na gode. Ka san ni ba na nufin ka da sharri ko mugunta. Ina son ci gaban ka duk da mun rabu. Ka san dai ko da a ce mutum 50 ne aka ce in kawo daga dangi na, tsaf zan iya kawowa. Amma saboda kawai ina so in ga ci gaban ka shi yasa na ce bari an hada ka a ciki. To na gode da taimako. Ai ni na san ba za ka taba samun macen take son ci gaban ka kamar ni ba. Wace ce ma za ta kula kai da kake fama da uban talauci? Yanzu duk me ya kawo wannan magana? Zan tura miki takardun ta WhatsApp. Au, ashe baka yi blocking ɗina ta WhatsApp ba. In kana nan dai kana tunawa da ni. Ni na taba cewa dama na yi blocking ɗinki? Kama yi blocking ɗina mana tun ta matse maka. Ko an ce maka ina son yin magana da kai ne. Da kai blocking ɗina ai da wannan opportunity ta wuce maka. Amma lokaci bai kure maka ba fa. Za ka iya bani haƙuri in ya so shi wancan sai in ce mishi a wurin dangi za a mun kawai sai in bashi haƙuri. Ni da kai kawai sai mu dawo mu ci gaba da soyayya. Din bai yi tasiri ba, za ta sake sabuwar dabara. Bari ku gani. Assalamu alaikum. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Me ya faru? Wannan duniyar nawa ma take? Me amfanin gaba? Me amfanin rike juna a zuciya? Ta ko ina sai mutuwa yake yi. Mutuwa? Wa ya rasu? Buhari mana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Buhari ya rasu. Wani Buhari? Shugaban kasa mana. Kai baka da labari ne? Buhari da ya rasu tun shekaru nawa da suka wuce. Ke sai yanzu kika sani? Ni sai yanzu nake gani a social media. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga manya ma sai mutuwa suke yi. Wannan duniyan guda nawa ne? Kalilan ne fa. Me amfani rike juna a zuciya? To, Ni kaga ko me kamanni na yafe maka. Babu amfanin mu dinga gaba da juna. a'a. To ai dama ni ba gaba nake da ke ba. Kawai dai na fahimci alaka tsakanina da ke ba zai yi mu ci gaba bane. Ka gani ko? Na fahimci baka ji daɗin rabuwa da ni ba. Babu amfanin wannan girman kan da kake yi. Kawai ka bani haƙuri kawai sai mu ci gaba da so.